Sahir ya fito ya tsage wata gaskiya mai matuƙar ɗaci ga 'yan uwansa jaruman kannywood dangane da rabon shinkafa da aka yi wanda ya jawo cece kuce. Shi ma dai kalaman Sahir ɗin sun tada hazo, inda wasu suke ganin cewar tsabagen hassada ce da baƙin ciki na ba a kira shi an bashi wannan kaso na shinkafa ba, shi yasa ya fito ya wannan maganganu. Wasu kuma suna ganin cewar tsantsatsagwaron tsabagen tsage gaskiya ne yasa Abdulsahir ya fito ya wa'annan maganganu. Kuma dai me ke faruwa, za ku iya bayyana mana ra'ayinku a comment section. Ga Sahir ɗauke da bayaninsa, mu je zuwa. Rigima dai ta balle a Kannywood inda aka raba mutane shinkafa. Wasu na cewa ai Kannywood sun zubar da mutuncin kansu, wasu na cewa ya kamata su karba saboda ai mabukata ne, akwai masu bukatar shinkafar ba su da cin yau bare na gobe, in ji wasu fa kenan. To ni dan tsokaci na anan shine wayanda suke cewa akwai mabukata ya kamata su karba. Shin da Allah tambaya ta shine watanni 11 kafin azumi duk shekara dare da lafiya da Allah yake kawo mu, wannan shinkafar da ake baku ita take rike ku har shekara ta yau da wannan 20,000 ko 30 da ake baku, ko kuma duk wata ne ake baku wannan shinkafar? The answer is no. The answer is big no. Allah nan da yake rike ku wata 11 babu shinkafa da ake raba muku da azumi, shi zai rike ku bayan azumi ma ko a cikin azumi har wajen azumi. Allah ya ce wa min dabbatin illa alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Saboda haka ko kun karbi shinkafa with or without rice, you guys can survive. Yanzu in aka sa muku shinkafa a baki ba za ku iya magana ba, an ba ku shinkafa kun ci. Saboda haka yanzu ana kashe yan uwanku a Sokoto, a me sunan shi, a Zamfara da Kebbi, ba za ku iya fito ku magana ba. Ba wanda zai iya yin video ya ce wa gwamnati ana kashe musu yan uwansu a daina, ba a yadda ba. A cikin wanda suka karbi shinkafan nan ko suka karbi 20,000 ko 10,000 nawa ne ma ni ban san amount din ba because I wasn't there. Wai wani ya kira ni, Sahir ba maganka a wajen karbar shinkafa. Na ce ni za a ga fuskata wajen karbar shinkafa? Ka taba gani na a wajen da ake wani rabo a Kannywood? Ba za ka taba gani na ba, kuma ba a taba gani na, kuma za a taba gani na ba, bijai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yawwa shi yasa kullun nake ga wa yan Kannywood, yan uwa yan Kannywood, wallahi bayan film ku tashi ku nemi wata sana'a, side hustle. Yawwa hustle, ku making suna a Kannywood, amma ku fita ku je ku yi amfani da wannan sunan ku yi business, ku nemi na kanku, because kun san harkar, we know what's up, right? Yanzu mai girma NSA wato National Security Advisor to the President, mai girma Nuru Bado, thank you so very much for the rice da ka bayar, Allah ya albarka. Kai ma Nuhu Abdullahi dan sako da ka kawo sakon Nuru Bado, kai ma da an baka sako kana isarwa, kai ma thank you. Yan Kano kuma mutanen kirki, dukan ku mutanen kirki ne, amma dai ku daina karɓar shinkafan nan. Ku ce ku ba shinkafa kuke bukata ba, kuna son a daina kashe muku yan uwanku. Yanzu an sace wasu, an kashe wasu, an sa muku shinkafa a baki, so da ba za ku iya magana ba, kuma kuna cikin waɗanda suke faɗa a ji a society. Why sai ya je kudi ya ɗauki shinkafa ya basu? Shinkafa me shinkafa ana tuba, right? Yanzu Sahir waye isa tunkare da maganar shinkafa? Wallahi babu shi wallahi, because an san na fi karfinta. Ni ma bayarwa nake ɗaruruwan bunguna alhamdulillah, because ina da business. Ku koma ku je ku nemi kuɗi, wallahi ku nemi wani business kuma ku fi karfin raini. Saboda haka ba magana za a ce akwai waɗanda suke bukata, ba wani bukata. Shi wata 11 da baku ci shinkafa da aka baku ba ku mutu ba. Saboda haka wata ɗayan nan dan baku karɓa ba za ku mutu ba. Wannan shine magana ta gaskiya. Yawwa, saboda ku ta ku nemi na kanku. Allah ya taimake ni dai. Yawwa, dan wake na nake sayawa da taliya yan murji da garin alale da kosai da yaji. Jama'a assalamu alaikum. Allah ya ji kan wayanda suka rasu, Allah ya bayyana gaskiya, Allah ya canza mana abin da yake alkhairi a rayuwar mu. Assalamu alaikum.